Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fatan jama'a kowa da kowa yana lafiya ko? To ya kyau masha Allah, ina gaida ku gabaki ɗayan ku. To yau dai insha Allah bi iznillah bidiyon wanga ce zan yi insha Allah bidiyon wanga app Yukutam insha Allah bi iznillah application kenan Yukutam mai suna Yukutam insha Allah sabon application wannan mai suna Yukutam. Insha Allah bi iznillah zan nuna muku yanda za ku sabke shi. Yanda za ku sabke shi cikin ƙoshin lafiya insha Allah bi iznillah za ku sabke shi cikin lamun lafiya babu tare da wata matsala babu komai insha Allah bi iznillah. Duk browser da kake amfani da ita insha Allah bi iznillah za ka sauke shi cikin sauƙi insha Allah bi iznillah. Zan muku bayani akan yanda dukan za ku sabke shi da yanda za ka yi amfani da shi insha Allah bi iznillah cikin wannan channel kin mai albarka channel mai tantabara TV insha Allah bi iznillah ita ce ta ɗau nauyin waga bidiyo insha Allah bi iznillah. Ku muta subscribe din kun shiga insha Allah ku muta subscribe insha Allah ku yi subscribe a cikin ta channel kin waga mai albarka insha Allah bi iznillah. Kai subscribe a cikin ta insha Allah yanda za ka ɗauko shi dai cikin wanga ne insha Allah za ka ɗauko shi yanda za ka ɗauke shi a application kin yana nan cikin ƙasan bidiyon wanga zan ajiye muku shi linkin yana nan cikin ƙasan bidiyon nan zan ajiye muku shi insha Allah bi iznillah. In kuma cikin Facebook kake insha Allah bi iznillah in ka shiga cikin Facebook kai sacin kin mai tantabara sorry in kai sacin kin Muhammad M Isaka zaka gani insha Allah bi iznillah Muhammad M Isaka zaka ga linkin shi insha Allah sai ka shiga cikin profile kina zaka ga linkin da aka rubuta Yukutam insha Allah zaka wanga kin shi zaka sauke shi cikin lamun lafiya insha Allah yana da kyau sosai gaskiya insha Allah bi iznillah mu je zuwa dai kan cika ku da surutu insha Allah bi iznillah ta'ala insha Allah mu je zuwa yanzu da yanda dai duka yanda dai zaka ɗauko shi da sauransu yanda zaka sauke shi misali ga linki na ni da a cikin kamar Facebook misali bari in shiga Facebook misali wanga shine Facebook ko to bari in shiga Facebook misali ka shiga cikin Facebook in a Facebook ne kaje ka shiga cikin Facebook sai kai sacin kin Muhammad M Isaka misali ga profile kina sai ka taba profile kin ka taba profile kin in kai ƙasa cikin wanga kina cikin posting kin da nayi sabon posting ne ga yanan posting kin da nayi insha Allah ga yanan posting kin da nayi wanga insha Allah shine linkin ga linkin nan insha Allah wanga shine linkin kun gan shi wanga shine linkin da mai suna Yukutam daga farkon shi mai suna Yukutam shine insha Allah za ka shiga misali sai ka taba haka kana taba linkin haka wanga kita ma yana ga babu wanga networking ta ba ta da ƙarfi ka taba haka linkin in bai buɗe ma ba haka in baka same shi ba haka sai ka taba wannan ɗigo-ɗigon na sama in ka taba ɗigo-ɗigon wannan na sama ga su nan wurin rabawa zuwa ina ne duka ga su nan da yake waya ta da Hausa ce kai waya taka in Faransai ne in wanga ne ma in Ingilishi ne ma duka sai ka taba wanga sai ka taba nan gurin haka sai ka taba nan haka sorry ina zuwa sai ka taba wanga haka gashi nan buɗe da ma'ana ka buɗe da wata browser kenan in ka buɗe da wata browser kenan ka taɓa zai kai ka insha Allah ko kuma ka taɓa wanga haka ko kuma ka taɓa nan gurin haka nan haka ka buɗe da wayar wanga browser waya ta wanga ta Facebook duk wanda ka taɓa da insha Allah zai kai ka in baka same shi ba nan insha Allah yanzu bari mu je zuwa mu buɗe da browser Facebook inda mu gwada mu gani browser Facebook a liƙe ma take nan ba ta buɗewa bari mu buɗe da wanga sai ka taɓa wanga
bari dai in koma baya ku ƙara gani sosai, ku ƙara gani sosai. Yawwa zaɓi na ɗaya ga su nan, ga shi nan wanga zaɓi kaga ɗaya, biyu, uku, na uku wanga zaka shiga. In wai ka Faransai ce ma Ingilishi ne, zaɓi na uku wanga zaka shiga. In ka shiga zaɓi na uku wanga, kana gani sai ka taɓa zaɓi na uku wanga. Sai ka misali ga browsers da nake aiki da su nan, sai ka misali in shiga da wanga Chrome. Yawwa masha Allah tabarakallah. Kaga gashi nan sai ka taɓa nan haka. Gashi nan linkin wanga linkin ne. Gashi nan wanga. Sorry. Wanga shine wanga. Wanga gashi nan wanga. Ka gan shi nan? Wanga shine. Na zaka taɓa. Sai ka taɓa nan gurin haka. Kaga wannan inda na gewaye wanga nan zaka taɓa. Inda wanga gashi nan. Gashi nan wanga wanda na gewaye wannan ɗan tukurkurun wannan da ya ƙasa kibiya wanda ta yi ƙasa in ka taɓa ta, da yake wasu sun sani wasu kamar ba su sani ba, wanda kamar irin wanda ba su sani ba ne da su ne da yake ɗan wanga. Wani kawai shi da ya shiga ya sani, dama ya sani masha Allah. Ya sani kawai taɓa zai yi, ba sai ka gwaggwada mishi kuma yanda za a kasafke ya shiga ma sani. Amma kamar irin waɗanda ba su sani ba, ba su san ba yanda za su sabke ne nake nunnuna ma insha Allah. Yawwa kana shiga misali sai ka taɓa. Ni da yake akwai shi cikin wayata, kawai nan zaka taɓa cikin sauƙi, kana taɓa kawai zai gwado ma downloading. Za ka sabke shi insha Allah bi'iznillah. Za ka sauke shi insha Allah bi'iznillah. Cikin shi ne yake nan gurin. Yana nan ciki dai nan yake insha Allah bi'iznillah. Ka sabke shi cikin ƙoshin lafiya, babu wani tare da ba wata matsala ba komai. To mu je zuwa a ƙaddara ka sabke shi. Yanzu to bari mu fita, a ƙaddara ka sabke shi. Ka sabke shi. Yanzu ga yi kutam nan. Ga yi kutam nan. Ga yi kutam nan. Ga yi kutam nan wanga shine yi kutam. In gan shi yi kutam. Yi kutam. Sai ka shiga. In gwada muku daga sai dai bidiyon zai yi tsayi insha Allah, sai dai an sake ci gaba da wata bidiyon insha Allah bi'iznillah. Yanzu dai bari a ɗan nuna muku daga wangakin shi. Zai nuna muku da sauransu insha Allah bi'iznillah. Bayan wangakin ya gama, sai ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa fita kawai ta wayar haka. Sai ka taɓa nan gurin haka. In ka ga wagga tallaka. Sai ka taɓa nan na fita na wayarka. Sai ka taɓa fita, ka fita. Sorry, net ɗin ce ba ta da ƙarfi. Yawwa ka fita, yi kutam gashi nan yi kutam ya buɗe. Yi kutam ya buɗe. Yi kutam ya buɗe da kwai short za ku kalli short. Kun gan su nan short. Za ka kalli short ta bidiyo, amma kai sai ka yi rajista fa. Sai ka yi rajista. Ni nan na riga na yi rajista ne. Na buɗe shi na gama komi da komi na yi rajista ne. Za ka shiga. Ka gan shi gashi nan yi kutam ya buɗe. To menene rajista nan ne zaka shigo da farko gashi nan. In ya nuno ma nan gurin ne zaka cike bayananka dukansu. Gashi nan zaka cike bayananka dukansu. Gashi nan in suna kake so ga sunanka nan. Ga suna nan gurin. Kaga ga suna nan da na sa Muhammad M Isaka. In kuma nan gurin kuma kake so ga wanga nan. Ga hotonka nan, zaka iya sa hoto nan gurin ga yanan hotonka wanga shine hoto. Zaka iya sa hotonka da sauransu.
ga su nan da hotonka dai duka dai na zaɓi ne in kana so ne zaka ɗora hoto da sauransu. Ga shi nan insha Allah bi'iznillah. Nan kuma sai ka cike shekaru, nan kana so ka sa shekaru, nan ka sa shekarunka ga su nan, ka sa shekaru, nan kuma ka zaɓi jinsinka namiji ne ko mace, ga shi nan da sauransu. Wanga sai ka zaɓi jinsinka, jinsinka wannan ne jinsi sai ka zaɓa insha Allah bi'iznillah. Nan kuma hello comment, comment in kana son comment sai ka tattaɓa da sauransu. In kana so a ma comment a cikin abubuwan da ka wanga a cikin profile ɗinka ko hotunan da ka ɗora ko bidiyon da ka ɗora, sai ka zaɓa ga shi nan, ga shi nan wanga, wanga sai ka zaɓa sorry ga shi nan wanga ya ma wanga kin shi. Ga shi nan dai wanga, yawa sai ka zaɓa. Comment sai ka zaɓa ga shi nan da sauransu. Duka ga su nan da sauransu. Insha Allah bi'iznillah da gyaran wanga dai duk profile ɗinka ne dai duka sai ka gyaggyara abin da kake so sai ka gyaggyara. Ga su nan duka sai ka gyaggyara in kana so alo in baka so wanga duka ga su nan sai ka zazzaɓa. Duka ga su nan. In ya so bayan ka gama sai ka yi saving, sai ka yi saving. Ina ne saving? Ga saving inda za ka yi shi, ga saving inda za ka yi shi. Ka gan shi nan saving, wanga shi ne za ka yi saving. Wanga kuma in ka gama sai ka duba profile ɗinka. Ga shi nan wanga shi ne profile, duba profile. Ga nan wanga shi ne duba profile. Ka gan shi nan wanga shi ne duba profile. Wanga na sama shi ne duba profile. Misali in duba profile ɗina, ka ga profile ɗina na duba. Kana iya ɗora hotuna da sauransu cikin profile ɗinka. Ga hotunan da na ɗora guda biyu ne, ga kuma bidiyo da na ɗora na profile ɗina. Ga su nan duka da na ɗora na profile dai ga su nan mutane kana son su ma wanga comment na cikin wanga kinka abin da ka ɗora da sauransu ga su nan dai duka. Wanda ka ɗaɗɗora dai da sauransu. Ga su nan kuma tauraruwa, ka ba mutum tauraruwa ga shi nan. In za ka ba mutum tauraruwa misali ma'ana followers ita ce ga tauraruwa. Ga shi nan in ka taɓa wanda mabiya sai ka ga mabiya ga su nan ka gani. Ga su nan mabiya ka ga kenan sai ka ga mabiyanka in nawa ne ma duka za ka gan su a nan gurin yana ƙilga ma ga su nan. Sauransu da bayani da sauransu duka ga su nan profile. Yawa mu je zuwa. Nan kuma na ƙasa, sorry. Shi kuma wanga na ƙasa waɗannan ekukan na ƙasa wanga ya rufe ba za ku iya gani ba. Wanga ga shi nan na ƙasa wannan gurin mai plus skin nan mai kamar ƙarawa. Uploading a video. Ka gan su ga su nan duka bidiyo kanka in kana son bidiyo ka nan ne na ɗora bidiyo ka na jama'a gajerun bidiyo ka in kana so zaka iya ɗora bidiyo ka gajerun bidiyo ka. Duka ga su nan gajerun bidiyo ka. Kun gan su nan? Kun gan su bidiyo kan da na yi ta ɗora ni ma? Ga su nan sai ka ɗora sai ka shiga nan gurin. Ka ganta nan wagga plus skin sai ka taɓa ta. Zai gwado ma kamera kake so ko kuma wanga kake so da sauransu ka ga gata nan. Gata nan ka gani. Ka gani? Nan gurin na farko na biyu da na sa ma'ana ɗora daga wayarka. Nan kuma kamera na biyun zaka ɗora wanga kamera zaka buɗe ka ɗauka da kamerarka ko kuma da kamera ta wayarka ko kuma a'a wanga kuma ko kuma lodawa ne zaka yi daga waje daga cikin wayarka bidiyon da take cikin wayarka zaka ɗora. Masha Allah nan ne. Kun gani? Kun ga yanda suke. Misali wannan bidiyo ka ne na ciki. Kun gani?
gani bidika ne na cikin misali wanga ga bari mu gani in buɗe inda ga bidiyon mu gani. Tana buɗe a rezo ne babu, a rezon ne bai da ƙarfi, ku yi haƙuri masu jin Ingilishi network ko mu kuma 'yan Nijar muka ce rezo. Rezon ne ba shi da ƙarfi insha Allah, rezo ne ba shi da ƙarfi, amma da zarar yana da ƙarfi insha Allah rezon kawai ka zai ta buɗe lafiya lau. Ni wanga kin launi baya da ƙarfi insha Allah, ina recording ne ma shi yasa ba zai buɗe ba ka gani, amma ku da kun shiga insha Allah zai buɗe, ko ni ma in na bar recording in na shiga lafiya lau ne tana yake buɗewa. To mu je zuwa nan kuma gurin charge ne, ƙasan wannan gurin charge ne, da abin da kake so sai ka sharja, da abin da kake so dai ka sharja cikin shi ne insha Allah bi'iznillah. Da ina recording dai yawanci wasu abubuwan ba su yi in kana recording kasan, in kana recording ba su yi. Nan kuma sanarwoyi ne duka za ka ga sanarwoyi duk abubuwan da aka ma cikin da aka ma da sauransu, da wani in ya taɓo ka duka za ka gani da sauransu. Yanzu dai yanzu dai ci gaba insha Allah ga bidiyon insha Allah bi'iznillah. Na gode bi'iznillah, na gode. Sai dai ci gaban bidiyon insha Allah zan muku bayani akan sauran abubuwan da ban muku bayani ba insha Allah.